cikin awa biyu kafin karfe 10 na safe mun kada Abba gida kwata maganan Abba ba a yin sa a Kano, duk kawai janwuru ce, ka san kuma gwamnati dama duk inda take akwai wanda za su dinga bin sa, amma duk cikakkun yan konkwasiya na amana, cikakkun yan NNPP na amana babu wanda ba su tattara hulunan sun wurgar ba, kullum karban su ake yi. Sunana Honorable Nafi Usman Bello wanda aka fi sani da Scorpion, sakatare janar na kungiyar masu magana gidajen rediyo da gidan TV na jihar Gombe State, kuma komanda mai zafi na arewacin Najeriya. Dan jarida abun da ke tafe da ni ci gaba da fidda alkhairi ne na distinguished Senator Barau Jibrin Maliya, wato Deputy Senate President, mataimakin shugaban majalisar dattawa na Najeriya gaba daya, wanda ya zamto jakadan arewa. Domin distinguished Barau Jibrin Maliya shine ɗaɗaya tilo wanda ya zamto ya rike al'umman arewacin Najeriya domin ganin an ci gaba da kare martabar jam'iyyar APC da kuma ci gaba da fidda alkarin jam'iyyar APC, duba da yanayin halin da ƙasa take ciki, yadda al'umma suke korafe-korafe dangane da wasu halayya ko in ce wani yanayi da ƙasa da duniya baki ɗaya take ciki. Wannan bawan Allah shine wanda yake iya bakin gurgurdon kokari wajen ganin ya yayyafa wa mutane ruwan sanyi, wato na ajihu da kuma tallafawa da mutuntawa domin ganin komai ya ci gaba a wannan arewacin Najeriya da ma ƙasa baki ɗaya. Distinguished Barau Jibrin Maliya shine sanata wadda duk sanatocin Najeriya ba wadda ya fisa ba da motion, wato passing bill, domin shine muhaddasin illahirin abunda ya kai su wannan kujeran. Shi kaɗai ne wanda ya passing bill guda 22 a iya daga lokacin da Allah ya bashi kujera zuwa wannan lokacin. Kuma a passing bill din shin nan shine ya kawo motion musamman abubuwan da zai kawo arewa ci gaba da ma Najeriya baki daya, wanda yake tashi a house ya kare martaban jam'iyya, ya tashi a house ya fidda abun da za a taimaka wa al'umma. To wannan shine abun da muke bukata. Yanzu ka duba irin bangaren yara waɗanda suke yawo a cikin Najeriya baki daya, shine ya kawo hanyoyi da yawa wanda ya passing bill din, aka yi karatu da yawa akai domin ganin an kawo hanyoyi wanda za a mai da yaran nan makaranta su ma su zamto kamar waɗanda suke da gata a cikin Najeriya da arewacin Najeriya baki daya, wanda waɗannan yaran sakaci da aka nuna da kauda ido da aka yi a kansu kusan duk shi ya dinga kawo mana matsalolin rashin tsaro a arewacin Najeriya. A lokacin da wutan arewacin Najeriya samu matsala, Distinguished Barau Jibrin Maliya sai da kwana 2 a wannan yankin domin ganin cewa an dawo da wutan Najeriya. Shine ya zanna da National Security Advisor Malam Nuhu Bado, shine ya zanna da shugaban hukumar rarraba wutan arewacin Najeriya da ma Najeriya baki daya, ganin cewa an gyara wutan kuma an samu wuta yadda ya dace a arewacin Najeriya. Kaga dole a matsayin mu na 'yan arewa mu jinjina masa kuma mu kira shi da jakadan arewa. Idan muka dawo a siyasar jihar Kano, ana ganin yadda magoya bayansa suke ɗan shagubewa musamman shugaban jam'iyya na ƙasa Abdullahi Umar Ganduje. Shin ya kake ganin alakansa da shugaban jam'iyya na APC? Distinguished Barau Jibrin Maliya shi ba shi da matsala da kowa, duk wanda kaga yake da matsala da shi to sai dai in mutum ne wanda baya bukatan ci gaban jihar Kano. Distinguished Barau Jibrin Maliya shine ya wargaza illahirin jam'iyyar NNPP da konkwasiya na jihar Kano, domin duk karfin da take da shi a yanzu haka a jihar Kano ba ta da karfin da ya kai 20%. Ko yau ko gobe in dai za a buga, Barau Jibrin Maliya zai kada Abba, domin ba sa'ansa bane a siyasa. Ya riga ya fisa tausayin al'umma, mutum ne wanda yake duba menene talakawa suke so, menene talakawa suke yi. Saboda haka shine yayi empowerment din da gwamnan da yake kai bai ba. Shine wanda yanzu konkwasiya ka duba, duk asalin yan akidan konkwasiya ba su da kosisi. Duk yan akidan konkwasiya yanzu an wanke su, zaka ga a kira ka a baka jari, baka da kosisi, a dauki mota a baka SLA. Saboda haka Barau Jibrin Maliya, al'umman Kano 44 local government 484 watt gaba ɗaya maganar Barau Jibrin Maliya ake. Yanzu yadda ake maganar fidda alkarin jam'iyyar APC, duk Najeriya ba wani wanda yake rike da mukami ko da na gwamna ne wanda yake yin kyautatawa jam'iyyarsa kai tsaye irin Barau Jibrin Maliya. Abin da yasa na gaya maka haka, local government guda 44 ne na jihar Kano. Babu local government din da chairman na ward wanda ba dauki sabuwar mota galazi aka bashi ba. Motar nan ta kai miliyan 6 zuwa miliyan 7 domin ya ci gaba da tallata jam'iyyar APC da kuma kare martaban da kuma dogaro da shi kansa a matsayinsa na chairman na jam'iyya na local government. Suna da ward 484 ward.
babu waɗanda ba ɗauki sabon babur aka bar chairman na ward ba. Domin menene? Domin ya ci gaba da kare martabansa da kuma fidda alkhairin jam'iyyar APC a jihar Kano. So kaga wannan bawan Allah idan muka kira shi ya zo 2027 cikin awa 2 kafin karfe 10 na safe mun kada Abba gida. Kwata maganan Abba ba a yin sa a Kano, duk kawai janwuru ce, ka san kuma gwamnati dama duk inda take akwai wanda za su dinga bin sa, amma duk cikakkun yan kwankwasiya na amana, cikakkun yan NNPP na amana babu wanda ba su tattara hulunan sun wurgar ba, kullum karban su ake yi. In dai yan aƙida ne sai dai kuma yan abi gwamnati a ta tsalle kafin lokacin da kuma za a zo asalin gaggan siyasa. Gwamnan jihar Kano Alhaji, gwamnan jihar Kano. Yadda ka faɗa ana ganin yadda yan jam'iyyun APC, NNPP, wato NPDP da sauran suna sauya shiga suna koma tafiyar ta shi Barau Jibrin. Wani irin abu yake ne wanda har ya sa wannan abu masu kyautatawa da mutuntawa. Barau Jibrin Maliya baya kyamar talaka, jawo talaka yake a jikinsa. Menene kake bukata? Ya jawo ka ya mutunta ka, ba sai ya ci kujerar gwamna ba, a'a a kujerar da yake da shi yake taimakon al'umma. Shi ne yake empowerment, duk kusan ƙarshen wata sai an yi empowerment na mutane domin a taimake su da jari. Ba Kano mutum ka ɗauki jari ka bashi wanda zai je kasuwa ya yi kasuwancinsa ya samu abin da zai dogara da kansa. Babu ba Kano rago, barin gaya maka. Duk cikakken ba Kano mutum ne wanda yake buƙatar jari domin ya ci gaba da kasuwanci ya dogara da kansa. Bawan Allah nan shi yake wakiltan Kano ta Arewa Barau Jibrin Maliya, amma fa ba iya Kano ta Arewa ba, a'a jihar Kano gaba ɗaya ya runguma a matsayin sa na Deputy Senate President, ya sake runguman arewacin Najeriya, ya rungumi Najeriya gaba ɗaya. Kaga ko ya kamata mu fito mu jinjina masa, kuma dole mu zaga state jihohi guda 19 na Najeriya domin ganin cewa mun ci gaba da fidda alkhairansa da kuma nunawa sauran jagorori wanda suke jam'iyyar APC. Inda jam'iyyar APC tana da irin Barau Jibrin Maliya aka same su da yawa musamman arewacin Najeriya, to da korafi a cikin jam'iyyar APC babu ita, domin shine wanda yake da guduman dukan talauci. In dai kuka yi ido hudu ya buge ka da wannan gudumar, to kai ma in ka tafi sai dai ka gongoje mutane, kai ma sai dai ka je ka dinga empowerment, kai ma sai dai ka je ka taimaki mutane, amma banda dai a siyasance akwai wanda zai iya kiran ka ya baka abun da sama da Barau ya dauka ya baka. Me sakon ka na karshe ga al'ummar jihar Kano da kuma yan jam'iyyar NNPP a jihar, wanda kake ta cewa wato jam'iyyar a yanzu ta rubuta? Sakona na karshe ga al'ummar jihar Kano, local government 44 ward 484, mu haɗa kanmu guri guda, mu duba wane ne yake da kishin jihar Kano, wane ne yake da bukatan zaman lafiya a jihar Kano, wane ne yake da bukatan 'yan kasuwa su yi kasuwa ba tare da an tauye musu haƙƙi ba, wane ne yake da bukatan inganta kiwon lafiya, wane ne yake da bukatan inganta ilimi a jihar Kano, wane ne yake da inganta sabbin tituna da asibitoci da ma'aikatan asibitoci da magunguna. Distinguished Barau Jibrin Maliya ikon Allah ne, muna masa kyakkyawan zato, muna masa fatan alkhairi. Ubangiji Allah ya nuna mana 2027 gwamnan jihar Kano ko Gezau Barau Jibrin Maliya shine zaɓin al'ummar jihar Kano.